Me kike ya tsaye kuma? Ko ma za ka dauko mana bulo? Sauri. To shikenan uga baran dauko. Yaran nan iyayen kwaya ne? Kai da tarbiyya da mun yaran nan? To wallahi tallahi sai ya koma gidansa a yau. A yau zan naɗa mai kayan ya koma ƙauyensa. Ni zai wa wannan wulaƙanci da kana ta nawa ina aiki ba a wasu irin wani abu ba ji. Yaro ba ya tarbiyya, yaro ɗan ƙauye na zo na